To kai dan ubanka da kaka cewa haka nan yan ta'adda da a kuskura a ba wani dan zanhwar su. Idan an ka bar ma yan Niger su kai dan uban mai cin uwarka mina ne za su yi da su ba. Kai ba ma namiji bane ai ya kamata a ce kai ne ma kai da kadin mu banza kai ne. Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. Zan saka muku wani bidiyo a nan gaba wanda 'yan ta'addan Bello Turji suka fito suka fara wallafa bidiyoyi a shafukan sada zumunta dangane da kamun da aka yi wa 'yan uwansu guda 60 da wani abu a jamhuriyar Niger. A cikin kalaman 'yan ta'addan sun nuna ɓacin ransu bayan kiraye-kiraye da wasu 'yan Najeriya suke yi ga gwamnatin Niger cewa kada ta kuskura ta dawo da waɗannan 'yan ta'addan a hannun gwamnatin Najeriya domin a hukunta su. Inda waɗansu suke ganin idan aka dawo da gwamnatin Najeriya waɗannan 'yan ta'addan da nufin ta hukunta su to fa za a iya sakin su ko kuma a kai su gidan yari a kulle su daga ƙarshe a je a fasa gidan yarin a fitar da su a ce sun gudu. Inda suka kira ga gwamnatin CNSP cewa ta yi wa Allah ta yi wa annabi da gaggauta zartar da hukuncin kisa akan waɗannan 'yan ta'adda da ta kama, ciki kuwa har da Baleri wanda babban na hannun daman Bello Turji ne, da kuma manyan kwamandojin Bello Turji wanda suka shiga jamhuriyar Niger a jihar Maradi da nufin kafa sansanin da za su rinka sace-sacen mutane a Niger don nufin ansar kuɗin fansa da kuma kai hare-hare a wasu wajajen da kuma wani yankin a tarayyar Najeriya. Wannan lamari dai bai yi wa waɗansu daga cikin manyan kwamandojin Bello Turji daɗi ba, inda suka fito bisa kafafen sada zumunta musamman ma TikTok suke ta maganganu na rashin nuna jin daɗinsu dangane da wannan kamu da aka yi wa 'yan uwansu a jamhuriyar Niger. A nan gaba kaɗan zan sa muku bidiyon ku kalla sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan a kashe waɗannan 'yan ta'adda ko kuma a kai su gidan yari a ajiye ko kuma a dawo da su Najeriya? Idan kuna goyon bayan a dawo da su Najeriya ku danna ɗaya, in kuma kuna goyon bayan a kashe su kawai a wuce wajen ku danna 2, in kuma kuna goyon bayan a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai to ku danna 3. Ubangiji Allah ka zaunar da kasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu. Ga da bidiyon ɗan ta'addan da yake nuna fushin shi dan an ce ba za a dawo da su Najeriya ba.